ka yi tambaya ka ce ya za a yi ka gano competitor ba? So misali kamar yanzu kamar na yi searching ɗin me zan gwada searching ne. Kamar kana da ra'ayin saka abubuwan da suka shafi technology, yanzu sai ka ce how to convert kamar mu ce how to convert me za mu ce ne Facebook, yawa bari mu ce how to convert Facebook friends to followers, kamar haka. So ga wannan 2016 wannan zai wahala. Ni da shike ina aiki ne da computer. Akwai wani extension da ake kira kai Aminu kana aiki da keyword. Akwai wani extension da ake kira da keyword everywhere. Shi keyword everywhere din nan yana da zai nuna maka domain authority kowane website. Abin da yasa na ce ka duba website 3 bisa ga keyword din da kai searching ne. Yanzu wannan irin wannan keyword din ka san dai da wuya a ce a samu waɗanda suke da sauki a wurin. Yanzu za mu zo mu duba ne misali kamar wannan inform it wannan 2013 madam lallai wannan how to convert Facebook account to page, yawa kamar wannan kun gani technology ne shi ma yake sakawa. Wannan shine aka kira da email marketing. So za mu copy din shi sai mu je mu duba mu gani. Za mu copy din shi sai mu je mu duba. Za mu cire wannan prime digital din nan sai mu paste din sa. Sai mu danna enter mu gani shi kuma. Ya domain authority sa yake da dai sauransu. Nan muna organic keyword din sa ne. Za mu je mu shiga domain overview ne muka zo dubawa. Yana da traffic cost na $1,000 per month from United States. Wannan website din inda yana da domain authority mai kyau to abun competition ne. So kamar yadda kake gani gashi nan authority score nasa 33% ne. 33% kuma ai yayi da za ka yi competition na da shi ai. Kuma sannan kamar yadda kake gani traffic dinsa is normal yadda za a yi competition da shi ne ba wai na wahala ba ne. Backlink dinsa 27,900 daga website 3,900. Shi ma idan ka zo ka bincika ka duba za ka samu website ɗaya ne yake tula masa backlinks din. English SD menene me ya faru.com. Ga abubuwan da yake ranking da suna ina suke ne ga suna a nan. Traffic to work, O2 TV series, Kiri hack, YouTube Kids da dai sauransu. So haka ne dai za ka duba competitor. Za ka ci gaba da bincikawa ne ka gani. Amma tukuna ba mu tsaya mun duba wani irin abubuwa ne ma yake ɗora a website ɗin nashi ba. Top mobile apps to convert airtime to cash in Nigeria, how to enable or disable location in. So wannan duk technology ne. Tunda dai ka yi searching based on technology ne kamar yadda na faɗa daga farko. Dole ne abubuwan da yake cikin website ɗin kan technology ne. Kamar yadda kuke gani is normal. Bari a masa click ɗaya ya samu rabonsa. Wannan click ɗin shi ma ya samu rabonsa. Mana ɗan uwa ne ai. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.